Gaskiya ne abin da nake ji? Ni kaina na kasa tantance haka, amma dai tabbas ina son ki. Haka ka faɗa min lokaci mai tsawo da ya wuce. Ina so na ga hakan a aikace. Ita rayuwa gasa ce. Zakaran gasan shine wanda ya fi ƙarfin yau da gobensa. Ina fata ki zama zakaran gasan. Shi yasa na ɗauki wannan hukunci. Rayuwa ba gasa ba ce. Rayuwa ƙaddara ce wacce aka tsaro ta daga lauhul mahfuz. Zakaran gasan shine wanda ya karɓi dukkanin ƙaddararsa kuma ya gode mai kyau ko mara kyau. Ke ce a zuciyata, ba zan taɓa son wata kamar ke ba. Ina fatan a Kada ka yi amfani da kalmar fata Jafar, domin kana da duk wani iko da zaka tabbatar da muradinmu. Ka manta alƙawarinmu, ka ce fa ba za ka bar ni ba. Tabbas ba zan bar ki ba. Yanzu me kake shiri ne? Inganta mana rayuwar mu ni da ke. Na tabbata za ki gode min gaba. Ba zai yi na gode maka ba, domin babu wani abu da muke bukata a junanmu da iwuta matsayin mata da miji. Soyayyar mu za ta yi tasiri ne kawai na wani ɗan lokaci. Daga baya kuma soyayyar bukatun mu za ta shafe soyayyar kawunan mu. A wannan lokacin karfin tattalin arziki na shine farin ciki ki ba kalmomi na ba. Ki yi tunani Zara. Kai ne za ka yi tunani Jafar. Farin cikin mace yana ga abin da take so ba abin bukata ba. Matukar ta samu abin da take so, za ta yi farin ciki ga duk abin da ya samu. Wannan tunanin da ne, komai ya sauya ba kamar kwanakin baya ba. Ba zan iya jure wannan bakin cikin ba, saboda na kasa samarwa da zuciyata abin da take so. Ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba? Me yasa ka shigo rayuwata bayan ka san ba da gaske kake ba? Me yasa ka koya min soyayyar da ka san ba zan mora ba? Me yasa ka ɗanɗana min zumar da ba zan lasa ba? Da jininka nake yin rayuwa, daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani, dukkanin samari kai ya kawace su ka zan mutum.